a failure. You are a failure. You can never make it. Baby surprise. Da idonka. Ido na? An tsare kanka. Oh, dauke mu za a tafiye mu. Kai, da ba fa a wasa da ita. Ba a wasa da rayuwa. Ya Allah. Sai kan nan dan Allah, cire. You can never. You know Ba wasa nake ba. Ko kaga alamar na zo da wasa. Ba fa a wasa da rayuwa. Ba Valentine Day. Ba Ramadan basket. Ba kayan sallah. Ba barka da sallah. Ka lahe wannan zangon. Dan Allah. Kuma yanzu na kira wayanka shine ka ebo min ƴan matan kafafuwan ka zo min. Dan Allah. Ba fa a wasa da rayuwa. In yanzu na mutuwa za ki aura. Transfer ko cash. Really, nigga? Transfer. Tura min ofe ne. Wannan ne nan din nan? Shine. Ka lahe wannan zangon. Ya shiga? Shi yasa nake son ka. Ina son ka. You don't know why it's going on. Ya isa wallahi.